na kira kyakkyawa kin iya kwalliya, fata na komi za mu ya zamo daya. Ni alfahari tunda za a kira mu da tsintsiya, ni na ki ne komai kin ga so shi san baki daya. Alkawarin da muka yi da ke shi ne na tuna miki, za mu kasance tare da juna ba wani shamaki. Tunda kin yarda da ni haka ni ma ban canza miki, na baki amanar kaina sai ki rike, ki bani guri a gare ki na zo na fake. Ban canza miki ba, ke ma na san za ki rike kauna, zo ban alkawari shi zan sanya miki mura.